ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Barkanku da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Burin Raina. Littafi na 1 wacce Fauziya Suleiman ta rubuta. Mun tsaya ne a daidai inda Yarima ya miƙe tsaye, hannunsa riƙe da sigari, ya ce, "Oho, ni kaga fita na ma, ina da appointment da Talatu." Sadauki ya miƙe da sauri, ya bi shi game da faɗin, "Yarima tsaya ka ji." Bai juya ya kula shi ba, ya shige mota, ya tada ita, ya fice a guje. To yanzu za mu ɗaura a kai. Sadauki ya zube nan farfajiyar sashin nasu, ya riƙe kai. Wani irin bala'i ne ke shirin afkawa? Aisha da yake so ya rasa ta? Sannan tana ƙoƙarin shiga hannun wanda bai san darajarta ba? To ko dai ya sanar da Yarima shi ne mai son Aisha ne? Gabansa ya faɗi. Ai to Aishan ba ta son sa. Ƙila shi Yarima ne burinanta, shi ne zaɓinta. Wasu hawaye masu zafi suka zubo masa. Bai san sanda ya miƙe ya nufi cikin gida ba. Ya yi sa'a har ya shige ɗakin. Aisha babu wanda ya gan shi. Zaune take gaban gado, ta haɗa kai da gwiwa. Ba kuka take ba, amma dai tana cikin tsananin damuwa. Cikin kasaliyar murya ya ce, "Aisha." Ta yi saurin ɗagowa a razane, ta dube shi. Ya isa gabanta. Ya yi zaman rakuma, ya zura mata ido. Ta yi saurin sadda kanta ƙasa, idanta na ƙoƙarin fidda ƙwalla. "Aisha, kin kyauta. Kin nuna min ƙarshen ƙiyayya. A kan me Aisha? Ban dace ki so ni ba? Yanzu wai dan uwa na Yarima shine burin ranki ko Aisha?" Ta ɗago da sauri, tana toshe baki, gami da girgiza kai, saboda kukan da yake shirin ƙwace mata. Sadauki ya ci gaba da magana. "Wallahi Aisha, ina tsananin son ki. Zuciyata ta wahaltu, ta azabtu da tsananin son ki. Amma babu wanda ranki ke ƙi kamar Sadiq. Why Aisha, why? Yanzu a ƙaran ƙarshe zan rasa ki? Duk duniya bayan ga iyayena babu wanda nake so kamar Yarima, amma tun da sanki ya shigo cikin rayuwata, na ji ke ce gaba da komai, amma Aisha ba ki da abin tsana da ƙyara sai Sadiq. Na rasa laifin da na yi miki. Aisha kin ƙware ni, kin cuci raina. Baki mini adalci ba Aisha, san baki mini adalci ba." Kukanta ya tsananta, amma ta kasa cewa komai. Sadauki ya ci gaba. "Aisha, akan me kika tsane ni? Dan Allah ki gaya min. Wallahi zuciya ta yi rauni da yawa. Sanki ya zama mini wata irin jarabawa da ke wahalar da ni. Aisha, please, ki ce mini wani abu." Ta kasa magana illa kuka. Kurin da take yi a shirban. Ya miƙe jikinsa ya yi sanyi ƙalau. Ya ce, "Aisha, na gode. Wannan ita ce rana ta ƙarshe da zan ƙara yadda da na ganki. Zan rubuta a diary ɗina. Na so Aisha. Aisha ko babu wanda ta tsana irina." Ya juya zai fice. Ta rarraɓa da sauri, ta riƙe hannunsa cikin kuka. Ta ce, "Ka yi haƙuri, Sadauki." Ya kwashe hannunsa, ya yi gaba ya ce, "Iyakarta kenan. Na gode, na haƙura da ke, tuna kin zama rabon Yarima." Ta ga dai da gaske ficewa zai yi. Sai ta ce, "Wayyo Sadauki, don Allah ka dawo. Wallahi bani da abin so sai kai. Kai ne kurum zaɓina. Kai ne wanda zuciyana ta yi buri. Kai ne mutum guda ɗaya da Allah ya jarabce ni da tsananin sonsa. Kai ne." Kuka ya ci ƙarfinta. Sadauki ya juyo da sauri, ya zube a gabanta ya ce, "Are you sure, Aisha?
Ta daga masa kai tana ƙoƙarin yin dariya. Ya riƙe kai da murna, idansa na fidda ƙwalla ya ce, Aisha da gaske ni ne zaɓinki? Aisha tana dariya, ta ƙara ɗaga masa kai. Ya ma rasa inda zai sa kansa don daɗi. Ya ce da gaske Aisha kina so na? Ta kuma ɗaga masa kai alamar To me yasa tuntuni kika ki gaya mini Aisha? Da tuni yanzu ma kin zama tawa. Kika ɓoye mini sanki Aisha. Akan me? Ko dai kina tsoron ki faranta mini ne a yanzu Aisha? Dan Allah ki sanar da ni na ji mana. Ta tsunkuye da kai ta ce wallahi Sadiq tun baka furta mini so ba nake son ka. Tun san da na dawo hutuna na ƙarshe nake ƙaunar ka. Kullum addu'ata Allah ya sa kai ma ka so ni. Ka furta mini soyayya domin a tunanina kai ne burin raina. Kai ne ka dace da ra'ayina. Sai dai kash daidai lokacin da nake mafarki da fatan jin kalmar ƙauna daga gare ka, sai kuma na ci karo da wani hali a gunka da ya disashe min tsananin sanka. Ya tilasta mini haƙuri da kai, sai daga baya na ga ashe so bai san haƙuri ba, ba zan iya haƙura da sanka ba. Na yi alƙawarin da ka dawo za mu daidaita, sai dai zan ƙara rayuwata cikin baƙin ciki. Wannan halin naka da bana so. Aisha daure ki gaya mini, wani hali ne wannan? Wallahi Aisha ko ban same ki ba har abada. Na bar wannan halin tunda ba kya so. Ko da ko wani irin hali ne. Aisha please tell me. Aisha gaya mini dan Allah. Bata so ta sanar da shi halin sa da bata so, amma yanda ya haɗa ta da Allah ya sanya dole ta sanar da shi. Ta ɗago ta dube shi ta ce, Sadiq, kai musulmi ne gaba da baya, ɗan Hausawa, wanda ya fito daga satsan mutunci, amma a ra'ayinka da wayewa irin taka, baka mai da kusantar mace da ba taka ba a bakin komai. Ka ma keta darajar addininka, ni ko na tsani duk namiji mazinaci. Raina bai ƙaunar mai mu'amala da mata, wannan rashin sanin darajar kai ne. Jikinsa ya yi sanyi. Lallai, tun zuwan da Anisa ta yi gidan nan, ya ga sauyin fuska daga Aisha. Ya dago ya dube ta, ya ce, Aisha, wallahi ba zan ɓoye miki komai ba. Kamar yadda kike tunani, ni mazinaci ne, wallahi abin ba haka yake ba. Ni mutum ne mai tsananin kiyaye kaina, sai dai na yarda tabbas al'adar Bature ta yi tasiri a kaina. Amma yanzu na fahimci aibinta. Jama'a a dan dakace mu, bari mu ji wannan gajeruwar sanarwa. Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Barka da dawowa. Amma yanzu na fahimci aibinta. Don na rasa abin da ke tsananin so a rayuwata. Aisha, maganar Anisa ko Aisha ba zai miki ƙarya ba a kanta ba, domin sanki a raina ba zai bar ni na cutar da ke ba. Wallahi Aisha, har ga Allah na so Anisa, amma ban mata rabin son da nake miki ba. Soyayyarmu ta samo asali da haɗuwarmu da muka yi a University of London da ke London. Kasancewar mahaifinta abokin mai martaba ne tun suna yara. Ya sa ya damƙa mana amanar Anisa, ya kama mata gida opposite da namu. Don haka ko da yaushe tana gidanmu, saboda takan ce tsoron zama gida ita kaɗai take yi. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu da ita. Har yakan sance duk inda za ki gan mu uku. Mutane da dama sun zaci ƙawar mace. Sannu a hankali na fuskanci Anisa tana tsananin sona. Sai na yi ƙoƙarin janye kaina daga gare ta. Amma hakan ba ta samu ba. Saboda hatta abinci tare muke ci. Sai ya zama mana ta sake mini suna. Sai dai ta ce mini sadauƙinmu. Saboda wani lokaci haka muke kiran kanmu ni da Yarima. Tun muna yara.
A hankali Anisa ta fara tusa kanta jikina, sai na kasa kaucewa ƙudurinta saboda ina tsananin tausayin mace. A haka ta samu dama sosai a kaina. Ni ma a hankali na ji ina son ta, har ya zama na idan ba ta zo ba, nakan bi ta gidanta. Anisa yarinya ce da ta taso a waye saboda ta zauna da jama'a da dama. Ta yi karatu tare da 'ya'yan arna, don haka sai mana ba ta da jin komai game da sanya ƙananan kaya da take yi. Ni ma ban damu ba, domin a gani na idan ka je gari kaga kowa na da jela, kai ma sai ka tsinki tsimma kamar na. A haka wata rana ta tarar da ni kaɗai, Yarima ya fice yawonsa. Sai ta fara ƙoƙarin nuna mini tsaraicinta. Na zo na ƙauce, amma ruɗin shaiɗan ya riga ya gama da ni. Babu musu na ba da kai. Bori ya hau. Wallahi Aisha, wannan rana ita ce rana ta farko da na fara ƙadaita da mace, amma tabbas Anisa ta saba. Don haka duk sanda na tuno ba ni ne na fara ƙeta mata haddi ba, sai na gode wa Allah. Amma tun daga wannan rana sai muka kuma ɗinkewa da Anisa, ya zama kullum muna tare har sai da muka gama karatu. Ban taɓa nadama da ƙin mu'amalarmu da Anisa ba, sai da na dawo gida na ci karo da ke. Na ga yadda mace kan ɗauki kanta da mutunci. A sanda kika tada mu ina rungume da Anisa, wallahi lallaɓa ta nake yi akan dole wai sai na aure ta. Ni ko a gaskiya ba zan iya aurenta ba, kuma dama can tun da muke mu'amala da ita ban taɓa mata alƙawarin zan aure ta ba. Domin muddin na aure ta, kullum cikin zargi za mu dinga zama. Domin wallahi duk namiji da ya san mace tun a titi, to idan ya aure ta kullum gani zai dinga yi, idan baya nan wani take nemowa yana biya mata bukata, kamar yadda kuke yi a baya. Kuma wallahi Aisha, bayan ga Anisa ban kuma kusantar wata ba. Ita ce ta farko, kuma insha Allah ita ce ƙarshe. Aisha ta dago idan da fa da hawaye, ta ce wannan matar fa da na gan ku tare har tana rungumar ka lokacin da za a baka lambar girma? Ko kana nufin babu soyayya tsakaninku da ita? Ya murmushi ya ce, Aisha, Rubi kike nufi? Wallahi tsananin ƙaunar da ta nuna mini lokacin da nake aikin haɗa na'urar nukiliya ne ya sa muka kuma shaƙuwa da kuma yadda ta damu da lafiyata. Amma bayan ga haka babu wani abu tsakanina da Rubi. Idan ma akwai ta ɓangarenta, amma ni wallahi babu. Domin Rubi Kiristan ce, sannan ba yarenmu ɗaya ba. Ko da wasa ban taɓa ba ta wani matsayi da ya wuce na abokiyar karatuna mai mutunta ni ba. Ya ƙura mata idanu. Aisha, ina fatan kin gamsu da jawabin da na yi miki. Kin kuma yarda cewa ni ba namijin Zara ba ne, ko? Ta ɗaga kai alamar ta yadda. Ya ce, Alhamdulillah, yanzu sai mu yi maganar yadda za mu shawo kan matsalarmu. Ta dago ta ce, amma sai gobe ko? Kaga dare ya yi yanzu. Ya miƙe yana duba agogo. 12 daidai. Ya ce, lallai dare ya yi. Na gode Aisha, sai da safe. Ta ce, Allah ya kai mu. Ya fice da sauri. Ya isa harabar gidansa. Ya ga babu alamar dawowar Yarima. Wato a can zai kwana kenan? Ya yi da kai. Allah ya shirye Yarima. Taurin kansa da rashin jin maganarsa sun yi yawa. Ya wuce ya watsa ruwa. Ya haye gado. Sai da ya fara nemo layin Yarima, ya tabbatar masa da ba a gida zai kwana ba, sannan ya kwanta. Bayan sun gama faɗa kaca-kaca da Yarima a bisa kwanan da yake yi a titi, Aisha kuwa kusan kwana ta yi tana tunani. Ta san dai ta yi wauta tuntuni da ta dinga zargin Sadauki akan wani abu daban. Gashi ta yi sakaci har ya zama ba rabanta ba.
idan ta ya fara fidda ƙwalla. Da ya tuno wai Yarima shine yanzu wanda za a aura mata. Har kusan ƙarfe 2 tana kuka kafin bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. To jama'a a nan za mu dakata. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe za mu ci gaba. A madadin matar soja Citadel da suka ɗauki nauyin shirin nan, ni Aisha Samira Abdullahi nake ce da ku bissalam. Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.